za ku yi yanka irin na spices sai a wanke shi. Gashi mun gama, yanzu za mu ɗauko albasa. Yawwa ga dankalinmu mun zuba shi, yanzu za mu ɗora shi. To ga albasanmu da ƙwai wanda za mu fasa, za mu kuma mu yanka albasar ƙanana-ƙanana saboda ƙwanmu ya haɗe jikin shi sosai. Ga albasar mun yanka, yanzu za mu fasa mata ƙwai. Yawwa ga ƙwanmu nan mun fasa, yanzu za mu kaɗa, yanzu zan nuna muku yadda za mu kaɗa fulawarmu rabin gwangwani. Ga fulawarmu nan rabin gwangwani, yanzu za mu zuba mata ruwa, za mu cakuɗa ta. Za mu ɗan ƙara mata ruwa saboda ta yi kauri. Sannan kar ku manta kwaɓin fulawar ba wai tsilili za ku yi kuma ba mai kauri ba. Za ku zuba a cikin ƙwan ne domin abin da za mu zuba ma'ana dankalinmu ya kama ƙwan ya haɗe jikin shi sosai. Fulawarmu nan za mu zuba. Gashi nan tana haɗa jikinta. Yanzu za mu zuba spices. Ga dankalinmu nan ya yi half done. Yanzu za mu sauke shi. Kun gan shi? Ga dankalinmu mun sanya shi a kwalanda. Ga shi za mu zuba abinmu, ga mai mun ɗora a wuta yana soyuwa. Yanzu gashi nan mun zuba dankalin a ciki, gashi mun zuba man a wuta muna jira ya soyu. Yanzu gashi muna jujjuya dankalinmu, za mu zuba a kasko. Gashi mun zuba shi yana ta soyuwa. Shi ne yana ta soyuwa. Yanzu za mu kwashe shi da ya gama soyuwa. To gashi mun gama. Gashi mun gama sai ci. Da wanda suke sababbin zuwa su danna like sannan su subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sababbin shirye-shirye.